Sharif Rabu Master. Khadija, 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 Khadija. DJ zamani aka ce riga na sani barga ina tafiyar yanga har na ja zuga dimokuraɗiyya mulkin yanci karba sai da so ake soyayya karkara zuwa alƙarya aure shine ƙurya babu jawa jayayya babu laifi dan na yau tuntuwa ba sata ba Khadija, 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 Khadija. Na jama da ni ina ta sacin samu diya daidai da ni perfect matching Allahu ya datar da ni na yi babban katin ina na ki banjan kunya ne talla ina san ki na daga murya ne shela ni an gwanki nuna ni dukan dangin ki su kalla ba kya kusa da ni sai da kewa zan tafi neman ki inda gajewa har sai na gano ki in daina raki kun ganta mai kyawu ce hira ƙarshen zance mata da sun kauce mace iya mace ni kam na yoda ce mai tarbiya ce na biya sadakin ki randa na zama angonki wajibi in kara mutuncin ki Khadija, Khadija, Khadija. Kyakkyawa ta dan mai go kyautar soyayya go ni ma in kin ban kaunar ki ba zan yada ba